gaskiya da tambihi na so kana ta dora mai rusa lissafi ne koko ya karyara ashe shi so halitta ne mulkin bai raga kowa ya tursa saka gaya abin da ranka ma ba zai so ashe idan kana a raye to ba za ka tsira ba so malami ne shi kuma ya so ya koyara bai kyala mai jinya idan ya so ya tayara gari na so ko da tambaya ba za ka amma hakan ba zai hana mu ba da ramfansa ba ko laila da majnuni na je ni so bai yi mun sinana ba ashe da damuwa ga soya saka ni jinya tilas da dimuwa inda zana tsimma baya ashe so ya jima da kwansa nake ko babu kaya yasa nake ta fama dan bai shiri da iya so ne sanadina dan ya ci garina ya kar dangina ko babu guri na yi bayan zauna ashe wai soyayya ta rike komai na gane soyayya ta cinye komai ina ji soyayya ce ta watsa komai an tura soyayya don ta shirya komai haka mutunci ke yin kama da so suke faɗi da mai kusanci ko alaƙar ta ba suke tafi da komai na hangi soyayya ce ta gyara komai